Dan uwa barkanka da shigowa wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha mai albarka, ka danna wa Hamisu Breaker subscribe, sannan kuma ka danna wa Hamisu Breaker alamar ƙararrawa, sannan kana ka zo ƙasa ka danna Hamisu Breaker alamar liking, ta yanda zai sanar da ku sabon shirin fim ɗinsa da ya fara na mai suna Zaidul Abidina. Amma dan uwa idan ka shiga ka danna wa Hamisu Breaker subscribing, zai ji daɗi, zai biyo ka da comment ya ce domin wannan shine farkon yin sa fim, don haka yake tunanin cewar iya son masoya si mar kallo akalla ba kasar ba, iya son mutane dukkanin wani masoyin Hamisu Breaker ya kalla ba adadi, domin kuma ya bashi shawara, ya maka comment a ƙarƙashin ƙasan wannan bidiyo, ya mar comment ya gaya mar abin da fim ɗin nan ya saka shi so. Ya koya ma so ne, ya koya ma yanda zaka je gurin masoyarka, ya koya ma tunani ne, ya koya ma kasan Hamisu Breaker fasishin mawaƙi ne, kuma yanzu haka zalika ya dawo cikin ƙungiyar Kano dame, don haka shine yake ƙoƙarin kawo muku wani shiri mai suna Zaidul Abidina. Zaidul Abidina dan uwa, kada ka manta da sunan shirin Zaidul Abidina. Da zarar ka shiga cikin tashar wannan mai albarka, ka danna mana subscribing, sannan kuma ka danna mana ƙararrawa sanarwa, kuma kana ka zo kasa ka danna mana alamar like, ta yadda Hamisu Breaker zai ji daɗin wallafa muku hotuna na shi a ko'ina. Ya wallafa wannan hotuna ne a Facebook, Twitter, Instagram da sauran manufofi, don haka ba da komai ba domin ya ga cewar a iya waka ne yake da basira, ko kuma a cikin masana'antar industry ta Kannywood zai ci abinci. Dalilin da ya sa kenan Hamisu Breaker ya ɗauko wani shiri mai suna Zaidul Abidina. Zaidul Abidina dan uwa, kada ka manta da sunan wannan tasha da suna Madaci TV. Za ta rinka kawo muku shirye-shiryen barkwanci da kuma ƙawataccen shirye-shiryen Hamisu Breaker, da kuma hotunansa da kuma bidiyoyinsa da fik nashi masu kyau zafafa. Amma fakar da ka manta ka danna mana subscribing, ka danna mana subscribing, ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawa dan uwa, ta yanda za mu sanar da kai sabon shirin Hamisu Breaker. Hamisu Breaker yana godiya ga dukkanin masoyansa na faɗin duniya baki ɗaya, ba ta komai ba domin Hamisu Breaker ya ce zai sako muku hamar kashi na 3 a wannan wata mai kamawa, in Allah ya yarda. In Allah ya yarda zai saka muku da hamra kashi na 3. Ya ce iya neman subscriber a cikin wannan tashar da yawa. Mun gode masu.